نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن شاء الله زام الدورة أكن درسنا تفسير القرآن من جرمة أجل سورة الزمر جيا ممكن أرشان آية أشهر فدين الله مأوككين سركي لكن الذين اتقوا ربكم الله يتي أما وأندا سكا جس أورم أبن جيس suka kiyaye dokokin Allah suka bi Allah suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lahum ghurafun min fawqiha ghurafun mabniya Allah yace suna da wadansu manyan benaye a gidan aljanna saman su ma akwai wadansu manyan benayen ginannu tajri min tahtiha al-anharu wanda koramai ke gudana a kasan wadannan gidaje wa'ada Allah Allah yace wannan kuma alƙawari ne waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka na ƙwarai Allah ya musu alƙawarin manyan gidaje a cikin gidan aljanna wanda koramai suke gudana a ƙasan waɗannan gidaje la yuklifullahu al-mi'ad kuma Allah bai saba alƙawari in Allah yayi alƙawarin abu to ba zai dawo daga bayi ce na fasa ba ai karamin mutum shi yake alƙawari ya warware la yuklifu Allahu al-mi'ad Allah bai warware alƙawari kenan tunda mun yarda Allah yayi wannan alƙawarin kuma mun yarda Allah bai warware alƙawari to yanzu abin da ya rage mu ne zamu yi aikin da za a cika mana wannan alƙawarin shine ma'anan wa aufu bi ahdi aufu bi ahdikum Allah ya ce ku cika nawa alƙawarin in cika muku naku Allah ya sa mu dace zamu tashi a farkon aya ta 21 to sai Allah ya ce بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه kin sarki yace alam tara annallaha anzala minas samai ma'an Allah yace kai mai karatu ko sauraron karatun baka ga yadda Allah yake saukar da ruwa daga sama ba ko wani kamfani ne yake saukar da ruwa daga sama Allah yake saukar Allah yace alam tara annallaha anzala minas samai ma'an baka ga yadda Allah yake saukar da ruwa daga sama ba Allah sai yace fasalakahu yanabi'a fil ardi wannan ruwa da Allah zai saukar daga sama Allah sai ya shigar da shi hanyoyi da magudanar ruwa sai taskance muku shi a ƙasa
لا إله إلا الله. wannan ruwa da ake yi a damuna idan aka yi ruwa bayan bayi sun sha nasha sun shayar sun yi duk abin da suke bukata da shi na shuke shuke da hidimomin su sai kuma Allah ya taskance musu sauran a ƙasa lokacin da ba na saman sai kuma su toni na ƙasan su yi amfani da shi banda Allah akwai wanda zai mana haka banda Allah akwai wanda zai mana haka fasalakahu ya nabi'a fil ardi duk wata korama da kaga ruwa na zama a ciki wata rijiya an tono bohol wani magudanar ruwa Allah yace na sama da na saukar nake ajiye muku shi a ƙasa wa anzalna minas sama'i ma'an biqadarin fa askannahu fil ardi وأنزلنا من السماء ماء بقدر الله يتي من سوكر دروا دغ سما الله يتي غرغدون بكاتا بقدر بقدر الحاجة سي كجي متاني سنة أن يروا كمان دباكين قريا قرياني in anyi ruwa kamar da bakin ƙwarya zai ta da duniya duka Allah ya ce muna saukar da ruwan ne gurgudun bukata gurgudun yadda za ku amfana gurgudun yadda za ku mora akwai adadin da in an zubar da shi duk gidajen ku da su rushe Allah ya ce to muna saukar da ruwa daga sama ne gurgudun abin da zai amfane ku banda Allah akwai wanda zai mana فَأَسْكَنَّاهُ فِي الْأَرْضِ الله yace sai kuma mu taskance muku shi a ƙasa idan ya sauka duk abin da za ku yi bukatar ku ku yi da shi Allah yace abinda kuma ya zuba a ƙasa Allah yace sai mu rike muku shi a ƙasa lokacin da kuke bukata sai ayi ta jawowa ta hanyar guga ko bohol ko wani abu ku ci gaba da amfani da shi wa inna ala dhahabin bihi laqadir Allah yace in mun ga dama sai ku neme shi a ƙasa sama da ƙasa kurasa zai yi ko bazai yi banda Allah akwai mai mana haka قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين الله قل أرأيتم الله يتشكو باني لاباني إن أصبح ماؤكم غورا إذن كوكا وايغاني دكروان دكي كسايا كفي duk inda aka tona rijiya ba ruwa duk inda aka yi bohol ba ruwa kogi ya kafe ko ina ba ruwa fa man yatikum bima'in ma'in Allah ce ku ga mun gunwa za ku je kawo muku ruwa ba ka ji suratu zumar ko wanda yake haka yama komai yama wannan wani abu da ba wannan ba ko bai kai wannan ba shine sai ka saba ma Allah ka same shi jama'a mun fahimta wani ne zai yarda a cire idan dunan sa biyu a bashi kyautar mota akwai a shi ya nuna idon ya fi mota to idon addu'a kai aka baka kyauta aka baka yayi wanda ya ma ji yama gani yama dukkan abin da ke tattare da kai din nan wata bukata ce ta daban ta kasuwa ko wani abu shi kuma sai ka je gungoka ka kafin ka samu ai akwai rashin sanin girman Allah in dai wannan ya maka ba tare da malamai ne suka suka maka addu'a ba ba tare da duba aka yi ka same shi ba haka Allah ya maka to wata harka kuma in ma ta neman kujeran siyasa ko kuma ta neman kasuwanci ko neman aure ko wani abu shi kuma Allah ba zai baka ba sai ka je gumboka jama'a mun fahimta akan ruwa wannan Allah ya kalubalanci bayi wurare da yawa a Qur'ani a wani guri yace afara aitumul ma allazi tashrabun أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون
أفرأيتم الماء الذي تشربون الله يتي كوبال لاباري روان دا كوكي شا روان دا كوكي شا كاسن دي دوكيات دا أكا تشغب الدنيا أحركان تكنولوجي هل ينزل روان الله أكي أمباني الله يتي أفرأيتم الماء الذي تشربون الله يتي كوبال لاباري روان دا كوكي شا أأنتم أنزلتموه من المزني ko kuke saukar da shi daga girgije in ma kana ganin akwai wata dabara to sai akai ka kauyen da ake musu ruwan sama su kuma duk garin ma ba su san wani technology ba yana da cewa Allah ke saukar da shi a antum anzaltumuhu min almuzni ku kuke saukar da ruwan daga girgije amna halul muzilun Allah ce kuma muke saukarwa launa sha'u Allah ya ce in mun gadama ja'alnahu ujajan Allah ce sai mu mai da duk ruwan da kuke amfani da shi ya zama mai tsananin zarsi ba a isa ai abinci da shi ko a sha in yana so haka ya faru zai faru ko bai faru duk girman teku da ruwan da yake teku ba mai zarsi ba ka isa ka diba ka sha launa sha'u Allah yace inda na gadama ja'alnahu ujajan sai na sa durruwan da kuke amfani da shi ya zama mai zartsi ko mota ba ku isa ku wanke da shi ba ba ku isa ku wanke tufanku da shi ba ba ku isa ku sha ba ba ku isa ku shayar da dabbobinku ba falaula tashkuru Allah yace to don me yasa ba za ku dinga gode mini ba dan me baraka gode mini ba duk wanda ya muku wannan duk wanda ya muku wannan a ce kuma akwai wata bukata da kake da ita ita kuma sai ka je wajen wani kafin ya maka jama'a mun fahimta to duk wanda ya san Allah ya huta duk wanda ya san Allah ya huta duk rikan mutum kowaye ba wani abu da Allah ya danka na gudanar da rayuwarka a hannunsa sai dai kawai in baka san Allah ba ya dinga baka tsoro duk duniya ba wanda aka danka gudanar rayuwarka a hannunsa kai ba wanda aka bashi dama ya sa hannu akan gudanar rayuwarka sai dai kawai in baka san Allah ba ya tarazana ka in kujera ce duk kujerar da ya hau wallahi kai ma za ka iya hau in dukiya ne duk abin da ya mallaka wallahi da ka iya mallaka jama'a mun fahimta ba hanyar da Allah ba ya sa sababin alkhairi a cikin ta babu ita ba hanyar da Allah ba ya sa sababin alkhairi shi yake gudanar da ita ba fa wani ba kai kanka ba a baka daman zartaswa akan rayuwarka ba Allah ke zartaswa kai ka san duk duniya in a ce duk wanda kake ganin ya isu ya kai wani inda an bashi dama yayi wa kansa da ya wuce wajen da yake jama'a mun fahimta yana nuna Allah ke gudanarwa ka san waye ubangijinka waye mahaliccinka wane ne ya cancanta ka kadaita shi da bauta shi ne Allah rayuwarka Allah ke gudanar da ita ba wanda yake da hannu wajen gudanar ya sanya sabubba da ya halatta ma kai riko da su domin riskan alkhairan duniya da lahira ka tashi tsaye domin bin waɗannan sabubba hukunci kuma yana wajensa jama'a mun fahimta banda Allah ba wanda yake gudanar da rayuwar bai shine ma'anar yutabbirul amr to ruwa Allah ya mana arzikin sa Allah ne ya arzikin sa wa bai kuma ya sanya rayuwar kowa da komai yana alaka da ruwa sai mu godiya ma Allah bisa waɗannan ni'imomi da ya ni'imtar da mu su Allah ya ce alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an
kaimi karatu ko sauraron karatu Allah yace baka ga yadda Allah yake saukar da ruwa daga sama ba fasalakahu ya nabi afil ard sai ya shigar da shi idan dunar ruwa koramai taskoki da zai taskance muku shi a cikin kasa thumma yukhrij bihi zar'an sannan da wannan ruwa da Allah ke saukarwa daga sama da shi yake fitar muku da dukkan tsirrai da kuke ci a matsayin abinci wannan ruwa in ya sauka da shi Allah ke fitar da dukkan dangin abinci mukhtalifan alwanuhu wa da launin sa daban-daban daban mukhtalifan alwan wa fil ardi qita'un mutajawiratun wa jannatun min a'nabin wa nakhilun sinwan wa ghayru sinwanin yusqa bima'in wahidin wa nufaddilu ba'daha 'ala ba'din fil ukul inna fi dhalika la'ayatin liqaumin ya'qilun wa fil ardi qita'un mutajawiratun Allah kenan Allah yace a bayan kasa da kuke yawo na sanya kasar ta zama lardi lardi yanki yanki da yake makwabtaka da junan sa bayan kasan akwai inda in ka shuka masara abun kai asara akwai inda in shinkafa ka sa abun kai asara inda za a sa shinkafa in ka sa masara kai asara inda za a sa masara baka isa ka sa shinkafa ba inda za a sa auduga wani lardi ne na daban inda za a sa abu kaza da abu kaza Allah ce qita'un mutajawiratun duk abinda za a noma Allah ce fasalin da nayi magun daban da na dan uwansa amma suna makwabtaka da juna su wajannatun Allah yace ga nan gonaki birjik min anabin na inabi wa zar'un haka ne da shuke shuke wa nakilun da dabinai sinwanun wa ghayru sinwan Allah yace dabinan akwai sinwan shine wanda suka hadu a tushe daya dabino ne guda biyu da su tsiro amma tushen su daya wa ghayru sinwan Allah ce da kuma ɗaya ya fito a tushe ɗaya. Wane ne ba a taba gani ba? Duka mun gani. Bishiya biyu ne amma tushe ɗaya. Wannan kuma tushe ɗaya ne akan tushe ɗaya. Yusqa bima'in wahidin. Allah ce kuma duka shuke-shuken ku da ruwa ɗaya nake shayar da su. Ruwan da ya bugi lemun tsami shi ya bugi gauta. Wani ka ciro ka ji daci wani bauri wani zaki wani gardi duka Allah yake da ruwa ɗaya ne inda ta hanyar technology ne kowanne ruwan sa daban ne ruwan da za a samu wannan ba shi za a Allah ce duk ƴaƴan icen da kuke ci Allah ce da ruwa ruwan da ya bugi dawa shi ya bugi gero shi ya bugi masara yusta bi mai wahi wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul Allah yace kuma muka fifita sashi akan sashi wajen ci wani dan icen baka isa maka ci ba dan yafi karfin dari in ka bayar za a ce maka babu wani dan icen kuma in ka bada dari kamar ya lambilla sai a cika ma leda haka ne dan ice ne da aka shuka ya tsiro amma kai talaka wani dan icen ba sa an ka bane Allah ya ce wani dan icen kogan wani ne kuma duka da ruwa ɗaya muka shayar da su banda Allah akwai me wannan babu to wanda yake haka matsalolinka wai kace sai ka koma wajen wani Allah mukhtalifan alwanuhu Allah yace wanda launun nukansa ya sassaba wannan kalan sa daban wannan kalan sa daban wani dan icen zaka ga in aka daga su ma su biyu sai ka dauka duka abu ɗaya ne a dan dano ne suke da bambanci a baki haka ne ko sai ga da lemo da irin tanjirin din sai ka ga kamar duka lemo abu ɗaya suna nan daban-daban sifa sifar su daya amma dandanan su a baki baki ne
ثم يهيجو الله يتي wannan tsirrai din sai su bushe fatarahu musfarran sai kaga sun dawo fatsi fatsi ثم يجعله حطاما الله sai mai da shukar mani tun zai je ya shuka ya je ya sa taki yayi duk abin da zai su tsiro su girma can sai kaga ya fara jaja jaja can sai kaga ya fara karewa yana zubewa Allah ya ce sai kaga ya zama karmani sai bade kuma banda Allah akwai wanda zai yi inna fi zalika la zikra li ulil albab Allah ya ce to cikin waɗannan bayanai Allah ya ce akwai wa'azi ga masu hankali akwai ko babu akwai Allah ya samu dace sai Allah ya ce فَمَنْ شَرَحَ اللَّهُ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ فَهُوَ عَلَى نُورٍ مِنْ رَبِّهِ فَوَيْلٌ لِلْقَاسِيَةِ قُلُوبُهُمْ مِنْ ذِكْرِ اللَّهِ أُولَئِكَ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ الله يتي أفمن شرح الله صدره للإسلام yanzu wadda Allah ya yalwata mishi kirjinsa ya bude mishi zuciyarsa lil islam domin karban musulunci da fahimtar musulunci Allah ya ce yayi daidai da mai bushashiyar zuciya yana daga cikin arziki arziki da Allah zai ma bawa shine ya mishi inshirahu salaf bude mai kirjinsa duk abun da yazo da sunan rayuwa ko addini ana mishi bayani zai ga abun darara ya ga abun aski jama'a mun fahimta shine Allah ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam alam nashrah laka sadrak Allah ya ce kai kan ba mun maka inshirahu sadr mun yalwata maka kirjinka haka Allah ya sa wa manzon Allah kaunan alqur'ani shi ko wani abu ne mai dunudunu ya ji ba dadi a ransa yana kabbarta sallah sai ya fara santi kawai Allah yakan ce Bilal hutar da mu da sallah a kira sallah mu samu hutu kai kuma sallan da take baka wahala daga lokacin da mutum ya samu inshirahu sadr in Allah yayi magana sai a haska mishi sai ya ga kai tsaye abun ga yadda yake ai yanzu dukiyar maraya Allah a Qur'ani ya ce in kaga mutum na cin dukiyar maraya wuta yake ci wuta الذين ياكلون اموال اليتامى ظلما الله يجي ودان da suke cin dukiyar marayu a hali na zalunci inma adatu hasan inma ياكلون في بطونهم نارا الله يجي iyakar abinda suke ci a cikin su wuta idan lemu kaga yana sha Allah yace a qur'ani wuta yake sha inma kaga yana ci Allah yace wuta yake ci to da Allah yace wuta yake ci wuta ne ko ba wuta bane to amma saboda zuciyarsa a matsa take sai yana bambance cin dukiyar maraya da cin wuta wanda Allah ya budi kirjinsa wallahi yana ganin dukiyar marayan wallahi wuta zai gani zai ji kawai in ya cin ya ci wutan jama'a ne mun fahimta Allah ce afamin sharha Allahu sadrahu lil Islam yanzu wanda Allah ya yalwata mishi zuciyarsa ya bude mai kirjinsa lil Islam domin musulunci ana cewa Allah ya hana zai tsaya ana ce mishi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya hana zai tsaya ana ce mai yi zai yi ana ce mai bari zai bari saboda zuciyar tana karban sako ina jin suratul nisa'i ne ko suratul ma'ida Allah ya ce man yuridillahu an yahdiyahu faman yahdiyahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam
sake daga farko nan samai billahi an yahdihu yashrah sadrahu lil islam wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayyqan hawajan ka'annama yas'adu fis sama فمن يرد الله أن يهديه دك ود الله ينفي شريس دشي يشرح صدره للإسلام الله سي يلو تامش كرجنسا يبودي من زوجيسا للإسلام دون كربنسا كون المسلمين جماعة مفهم إذن الله ينسو شريس دبابا سي يبودي كرجنسا duk abunda bakyo kai tsaye ana cewa bakyo sai ya gane duk abunda aka ce da kyau ana fada sai ya gane wa man yuridi an yudillahu wadda Allah ya nufi ya batar da shi yaj'al sadrahu dayyqan haraja Allah sai ya sa zuciyarsa ta zama a takure a kuntate kaannama yas'al fi sama kai kace ce mishi akai ya hausa yanzu a ce mutum ka hausa ma ko a kashe ka ta ina zai fara to wallahi wani haka yake jin nauyin musulunci in ce a sa hijab a har kasa a ransa sai ya ji zafi ka dake suturan ka wannan kauyanci ne kuma da gaskiyan ki zuciyar sai ta kuntata sai ta takura ka annama yas'alu fi sama kai kace yana haurawa sama yana cikin damuwa yana cikin kunci duk wata doka daga cikin dokokin Allah lokacin da aka haramta shan giya hukunci na karshe akan shan giya waɗansu daga cikin sahabbai wani ya guntsi giyan a bakinsa bai haɗe ba da Allah ya ce fa hal antum muntahun sai ya burtsar da na bakinsa har ya mutu bai sake sha har ya mutu saboda ya gane abin da ake faɗa saboda zuciyar abu da take yaya za a yi maganan ka yarda alkur'ani maganan Allah ne Allah ya maka magana ka kiji ai sai dai kana da matsala maganan na Allah ne ka yarda magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka yarda wannan dokar annabi Muhammadu ne ya kafa ta kuma kace ba za ka bi ba kuma kace kana so ka shiga aljanna to wadda Allah ya buɗe zuciyarsa Allahu akbar ana tsinkayar da shi wallahi sai tsinkaya ana gargadansa sai ya gargada a wata aya Allah yake cewa sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighayri alhaqq yatakabbaruna fil ardi bighayri alhaqq wa in yaru kulla ayatin la yu'minu biha wa in yaru kulla ayatin la yu'minu biha wa in yaru sabila rushd la yattakhidhuhu sabila wa in yaru الله يتي سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق الله يتي دسنو زن كوتد وأندا سكي جرمن كي أباين كسا وجنكر من جسكيا Allah ce zan kautar da su daga fahimtar ayoyina jama'a mun ji
سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق الله يتي دسنو زن كوتد دا وطن دا شكي جرمن كي أباين كسا باتارد حكي با وجن فهمت دقان آيوين وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها الله يتي إنسنغ قوة آية الله يتي براسو بعد بسكيادة إتبا وإن يروا سبيل الرشد لا يتكذوه سبيلا الله يتي إنسنغ حنير شريا بزاسو ركيت أمس أي حنيبا وإن يروا سبيل الغي يتكذوه سبيلا إنسنغ حنير بطا سيسو ركيت أمس أي حنيبا shi sa kaga wannan addu'a Allahumma arinal haqqo haqqan warzuqna ittiba'a wa arinal batila batilan warzuqna ijtinaba Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce Allah ka bamu ikon binta Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya Allah ka bamu ikon guje mata akwai wanda in yaga gaskiyar to shi gaskiya ne yake gudu in yaga ƙaryar ƙaryar yake bi وإن يروا سبيل الرشد إذن يغى حنير شريا سكى حنير شريا لا يتخذوه سبيلا الله تباسا ركنت أمس أين حنيا وإن يروا سبيل الغي أما إن سنغى حنير بطا يتخذوه سبيلا سيسركيت حنيا أنسى ومسألة كباسا إذن ونن أسكي أي أسكي ونقو أسكي أجارة أدلقى ونقو يهي أسكي ونقو با أسكي با النبي يسئين البركة مني ونن أسكي دم الله يكما تقم مسلمي يهي كوك أسكي دوكا كوك رجيش أما ونقو أم أسكي ونقو با أسكي با النبي يسئين البركة يهي مودع يكي ونن أسكي don Allah wanda ya shaida annabi Muhammad manzon Allah ne zai wannan aski sai dai in ya ta to wani shi iya adonsa a duniya wannan askin abinda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baya so shi kuma iya gayan sa kenan iya gayan sa kenan wata za ta yi shiga ta yi ado ta bayyanar da tsaraicin ta haka fa annabi yace simfani min ahalin nari lam arahuma annabi yace akwai wadansu yan wuta guda biyu annabi yace amma ni ban gansu kasiyatun ariyatun annabi yace wadansu irin mata ne sun sa tufa a jikin su amma ana ganin tsirecin su annabi ne fa yace yan wuta ne to ita in ba irin wannan wankan tai ba wanda za a ga sassan jikinta ita bai yi ba abinda Allah bai so abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai so ita kuma irin adonta kenan jama'a mun fahimta Allah ya ce to idan sun ga hanyar shari'a ba da su rike ta a matsayin hanya ba hanyar shari'an ba ta musu ba in sun ga hanyar bata ta musu ita da su to lokacin da kaga mutum ya ga hanyar shari'a ya bi to Allah ya yalwata mishi kirjinsa Allah ya yalwata mana da amin daga inda aka ce abi Allah ba wani kunci a dadin rai a cikin walwala zaka ga yana bin Allah yana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin nishadi wata zuciyar take kuntate daga inda aka ce abi Allah abi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam to sai ya shiga kunci da dam to daga lokacin da mutum ya samu yalwan kirji to daga lokacin zai fara tafiya a cikin haske Allah eh cikin haske zai rayu lokacin da Allah ya aiki annabi Musa alaihi salatu wassalam ya je da sako zuwa ga Fir'auna da mutanensa annabi Musa ya san Fir'auna sai ya roki waɗansu abubuwa a wajen Allah abu na farko da annabi Musa alaihi salatu wassalam ya fara roka qala rabbi shrah li sadri وَيَسِّرْ لِي
يفقهوا قولي. أبو نفرقو ده النبي موسى يروك قال رب اشرح لي صدري يتي الله كيرو تامن كرجينا idan mutum bai samu inshiraku sadar ba ko da'awa wannan da ka gani me mukun yi da awan sai dawo yana fada da mutanen da zai kira su idan zuciyar ta yalwata to zai iya karban kowani kalubale zai iya karban kowani kalubale domin zuciyar abu da take shi mai karanta su kamar likitan kamar likitan sai an warke ake mai addu'a lokacin da mai dori zai dora wanda ya kare wanda ya kare ba har duka zai kai mishi to mai dorin mugunta mishi yarani to shi sa zaka gani a cikin alquran inna lanaraka fi safahatin a cewa manzo kai buwawa ne sai ce laysa bi safahatin ba yace musu kuma ma waye ne sai ce ba wauta bane wa'azi ne kai makarici ne ala ya qawmi laysa bi safahatun walakinni rasulun mir rabbil alamin to haka ne gashi nan duk musamman cikin suratul a'raf in an gaya mishi kaza sai ce a kaza ne ba kaza bane ba haka annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce mishi boka ne a ce mishi kaza ne a ce mishi kaza ne yana kallon su in ya ma bayani sai ya kama zuciyar to yalwan kirji yana daga cikin abunda ke sa ka iya taran kalubalen gaba duk wanda yake da abin fada baya fada kala rabbi shirha li sadri yace ya ubangiji kai lwata min kirji na wai sirli amri Allah ka saukaka min al'amuran nan in na tashi zan yi abu yazo min a sauki wahalul uqdatan min lisani Allah ka warware min kulli in ina da nake yi akan harshe na yafqahu qawli Allah dan in nayi wa'azi a fahimta waj'al li waziran min ahli Allah kuma ka sa min mataimaki waziri daga cikin family na Haruna aki yace Allah ni Haruna dan uwana nake so ushjud bihi azri Allah ka dunkule karfi na da shi wa ashriku fi amri Allah ka shigar da shi cikin al'amari na yazam muna tafiya tare akan turba tare kar mu je kuma muna fada da juna kai musabbihaka kaseera Allah domin mu yi kai musabbihaka kaseera Allah domin mu tsarkake ka da yawa wa nadhkuraka kaseera mu ambace ka da yawa innaka kunta bina basira Allah kana ganin mu duk abin da zamu yi kana sai Allah ya ce qad utita su'laka ya Musa Allah ya ce duk abin da ka roƙan an baka kai ya sa haka Allah yake yi duk ka daga hannun ka yi ta yi ka yi ta yi in yace an amsa ka sha kwana shikenan ba wanda isa yazo ya warware wannan abu eh sai dai ai ta to anyway wai wai zannan in Allah ya amsa ba shikenan ba akwai wanda Allah zai amsa shi kuma yace ni ban yadda ba in Allah zai amsa sai an kai majalisa ne haka ne in ya rufa maka asiri ya rufu eh amin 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 saboda ka rike Allah Allah ya ishe ka Allah ya ishe ka ka rike Allah Allah ya ishe ka Allah yace afaman sharaha Allahu sadrahu lil Islam yanzu wanda Allah ya yalwata mishi kirjinsa saboda karban musulunci fa huwa ala nurin min rabbih yana kan haske daga ubangijinsa yayi daidai da mai busasshiyar zuciya Allah yace fa wailul lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah narkon azaba ta tabbata ga masu busasshiyar zuciya game da ambaton Allah wani zuciyarsa ta bushe
zuciyarsa ta bushe duk abin da ke alaka da ambaton Allah alqur'ani ilimin addini duk abin da ke alaka da Allah abun baya iya alaka da shi fa wailul lil kasiyati qulubu azaba ta tabbata ga wanda zuciyarsu ta bushe min zikirillahi game da ambaton Allah baya so duk abin da ke alaka da Allah shi baya so zamu zo mu karanta a gaba kadan in tadi ake hira ake na duniya Allah ce zaka ganshi cikin annashuwa da kwanciyar hankali ana kawo maganar Allah sai fiskar sa ta canza وَإِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَحْدَهُ إِذًا أَكَأَمْبَتِ اللَّهُ دَيَا اشْمَعَزَّتْ قُلُوبُ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ اللَّهُ يَتِي سَي زُكَاتَن وَأَنَّ بَسُي إِيمَانِ لَاهِرَا بَا اللَّهُ يَتِي سَي سُ يَامُسِي سَي سُ هَرْجِسِي وَإِذَا ذُكِرَ الَّذِينَ مِنْ دُونِهِ أَمَّا إِذًا أَكَأَمْبَتِ وَنِي كُومَا بَايَ اللَّهُ إِذَا هُمْ يَسْتَبْشِرُونَ اللَّهُ يَتِي سَي غَنْسُ چِكِن نِشَادِي جَمَعَ مُنْ فَهِمْتَا kai ta roƙon Allah shiriya kai ta roƙon Allah daidaituwan al'amura kai ta roƙon Allah ya yalwata maka kirjinka domin karban musulunci fa wailun lil kasiyati qulubuhum min dhikrillah Allah yace narkon azaba ta tabbata ga masu bushashiyar zuciya game da ambaton Allah yahudawa suna daga cikin waɗanda Allah ya musu tambarin bushewar zuciya ikasana daga cikin alamar bushewar zuciya mutum azo ana mishi wa'azi mai mukun wa'azin ya tausasa zuciyar mun fahimta sai tunzura shi sai tunzura Allah yace mai yahudawa thumma kasat qulubukum min ba'di zalika fa hiya kal hijarati thumma kasat qulubukum min ba'd dhalika bayan duk wa'azi da abinda Allah ya muku Allah yace sai gashi zuciyar ku ta bushe fa hiya kal hijarati zukatan ku Allah yace sun zama kamar dutse saboda bushewar zuciya thumma kasat qulubukum min ba'd dhalika sannan sai zukatan ku suka bushe bayan duk abinda Allah ya ambata muku fa hiya kal hijarati zukatan ku Allah yace sun zama kamar dutse au ashaddu qaswa bima'ana wa ashaddu qaswa Allah yace zukatan ku sun fi dutse bushewa wa inna min al hijarati lama yatafajjaru minhu al anhar Allah yace domin duwatsu akwai wanda akan dutsen zaka ga korama ruwa yana gangarawa yana tafiya wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu alma Allah yace akwai dutsen da zaka ga ya fashe ruwa na fitowa daga cikin dutsen wa inna minha lama yahbitu min khashyatillah akwai dutsen da yake ballewa ya fadi Allah yace don tsoron Allah dutsen da ruwa yake fita daga cikin sa akwai alkhairi da tare da shi ko ba Allah yace to zukatan ku yafi dutse boshewa shi yasa su zaka samu annabawa da suka kashe yanzu nan annabi zai faɗi abin da bai musu dadi ba a yau a daren nan da aje da kashe shi wa ka'ayyin min nabiyyin wa yaqtuluna al-anbiya bighayri haqqin suna kashe annabawa babu gaira babu dalili to sun duk ran da ka faɗa abin da ba su so ba kiran ka Allah ya ce zukatan ku ya bushe
zukatanku ya bushe fa hiya kal hijarati aw ashad qaswa ya zama kamar dutse Allah ya ce kai yafi dutse bushewa Allah ya ce fa wailun lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah narkon azaba ya tabbata ga wadanda suke da bushashiyar zuciya daga ambaton Allah in dai magana nan Allah ne to yanzu zuciyar za ta hargitse yanzu zai fusata yanzu idonsa zai kada in kana so ka gane kana ciki ko baka ciki shine idan aka ga yama gaskiya sai ka ji ya bata maka rai kun gane nasiya ne za a yi ko wa'azin ciki to ai su ma malamin to yana ga maka maganan bata mishi dadi eh duk lokacin da aka ga ma baka yi daidai ba to in baka yi daidai ba ai ba daidai bane to sai ka ce ai shi ma wancan din shi ma yana yi to in yana yi nashin sai ya maida naka daidai ko kuma shikenan Allah in mutane suna yi kai ma sai ka ci gaba dai to ba wai mutane suna yi bane ta taba shi bai ji dadi ba bai ji dadi ba idan aka ma nasiha ka dauki nasiha ko karuce ta ma nasiha ka dauki ga ma gaskiya shike abunda kai ba daidai bane in duk duniya sun ki su bi Allah in ka bi Allah zaka tsira in duk duniya sun bi Allah in kai baka bi Allah ba zaka shiga azaba jama'a mun fahimta saboda haka duk lokacin da aka nuna ma daidai to ka bi daidai duk lokacin da aka nuna ma rashin daidai ne abu kaza to ka kaurace mai wannan rashin daidai din fa wailu lil kasiyati qulubuhum narkon azaba ya tabbata ga wadda zuciyar su ta kekashe ta bushe min zikrillahi daga ambaton Allah ulaika fi dalalin mubin Allah ya ce wadannan suna cikin bata mabayyani to sai Allah ya ce Allahu nazzala ahsana alhadith kitaban mutashabihan Allah nazzala ahsana alhadisi Allah shi ya sassaukar da wannan mafi kyawun magana yana daga cikin sunan yanka na alqur'ani alhadisi Allah nazzala ahsana alhadisi Allah shine ya sassaukar da wannan mafi kyawun zance din kitaban mutashabihan Allah ce littafi ne da sashin sa yake kama da sashi albarkasa fasahasa tsarin sa buwayarsa Allah ce sashi yana kama da sashi ba za a ce to suratul baqara ita ce take da mu'jiza kaza amma inna a'ataina bata da shi Allah ce ko aya ɗaya ka je ka kawo inda ka iya kitaban mutashabihan mathaniya sannan littafi ne da ake biyunta hukunce hukuncen sa ko kuma zancen sa mathaniya ma'khuzun min at-tathniya idan akai maganan wuta sai ayi maganan aljanna in akai maganan sama sai ayi maganan kasa in akai maganan namiji sai ayi maganan mace in akai maganan wuta sai ayi mathaniya haka alqur'ani yake ana gama wannan sai a shiga wannan ana gama wannan sai a shiga wannan ana gama wannan sai a shiga wannan Allah yace taqashairu minhu juludul ladina yakshawna rabbakum fatun wadanda suke tsoron ubangijin su yakan kadu tsikar jikin su yakan tashi Allah ce thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah sai kuma fatun su su yi sanyi haka ne ko summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah da fatun da zukatan sai su yi sanyi su yi tabshi Allah ya ce zuwa ga ambaton Allah shi haka mumini yake idan aka karanta mai ayoyin Allah zuciyar sai ta kada
wanisika gena kuka wanika gahunka bin sai atashi Allah yace to yana nutsuwa kuma sai kaga ya kama bin Allah innamal mu'minun alladhina idha dhikra Allah wajilat qulubuhum Allah yace innamal mu'minun alladhina idha dhikra Allah iyakar mu'mine sune wadanda idan aka ambaci Allah wajilat qulubuhum zukatan su sai su firgici wa idha tuliyat alaihim ayatuhu idan an karanta musu ayoyin sa ayoyin Allah zadatum imana sai kara musu imani wa ala rabbihim yatawakkalun Allah ce sai kaga sun dogara ga Allah sun koma zuwa ga Allah jama'a mun fahimta wannan na daga cikin sifa ta mu'mini ayoyin Allah suna kada mai zuciya duk inda aka ambaci Allah aka ambaci hukunci hukuncin Allah aka ambaci dokokin Allah sai zuciyarsa ta kada sai kaga kuma ya koma zuwa ga ambaton Allah innamal mu'minuna iyakar mu'mini alladhina idha dhukira Allah sune wadanda idan aka ambaci Allah wajidat qulubu sai zuciyar ta kada sai ta firgita sai ta razana wa idha tuliyat alaihim ayatuhum idan an karanta musu ayoyin Allah zadatum imana sai kara musu imani dama imani yana karuwa yana raguwa wa ala rabbihim yatawakkalun Allah ce sun dogara ga ubangiji to haka mu'mini yake amma wanda aya bata taba shi bai jin komai wani fa aya ce ta alquran wazin an yi wazi sai ce wai wai da shi ake mala ai masu tafsirin ma shanyewa kawai suke aya ba wadda bata taba ba ako da shi aya bata yi da shi ina dai annabi muhammadun hadda kai aka aiko sallallahu alaihi wasallam ashe sakon hadda kai shi yasa wa'azi in kana so ka gyaru wa'azi kama dinga sauraron wa'azin da ake taba abinda kake yi abinda kake yi kaje kaji hukunci hukuncinsa kaji irin abinda Allah ya ambata akai sai ka gyara amma kullun kana kauce ma ambaci abinda kake yi jama'a mun fahimta to alqur'ani yana yi da kowa ko banda alarmomi alqur'ani yana yi da kowa ayi karatu a tashi mai karatu ya gyara alaran ma ya gyara masu sauraro su gyara haka ake yi saboda in ka ji naka kawai ka matse ka matse kawai Allah ya samu dace Allah ya ce zalika hudallahi yahdi bihi man yasha wannan shari'a ce ta Allah da Allah ke shirya su da wanda yake so idan aka ambaci ayoyin Allah fatar mutum ta motsa zuciyarsa ta motsa ya koma zuwa ga ambaton Allah taqsha'irru minhu juludul ladina yakshawna rabbahum fatun wadanda suke tsoron ubangijinsu yakan ya mutse tsikan jikinsu yakan tashi in an karanta musu alqur'ani thumma talinu juluduhum wa qulubuhum da fatun da zukatan sai su yi sanyi ila zikrillah su koma zuwa ga ambaton Allah Allah ce zalika hudallahi wannan shari'a ce ta Allah yahdi bihi man yasha da Allah ke shirya da wanda yake da shari'a ce ta Allah amin Allah yace wa man yudlilillahu fama lahu min had duk wanda Allah ya batar da shi ba mai shirya shi shirya ta Allah shi yake shirya su mu ci gaba da roƙon Allah shirya mu ci gaba da roƙon Allah shirya Allah ya tabbatar da kafafun mu akan shirya Allah ya tsare mu daga tabewa da zamewa da halaka Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi to jama'a sai mu kwana anan wa man yudlilillahu fama lahu min had duk wanda Allah ya batar da shi ba mai shirya su shi sai mu kwana anan sai gobe idan Allah ya kai mu sai mu zo mu dora سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك